Gaishe ku jama'a, ni ne Bello Wan. Kuma a yau a birnin Beijing akwai iska sosai. Duk da haka tunda yau ina hutu na zo nan wani wurin shakatawa domin in nuna muku muhalli mai kyau da ke wannan wuri. An gyara wata tsohuwar ma'aikata zuwa wannan wuri na shakatawa ne. Don haka a nan za ku ya gani akwai tsofin gine-gine da yawa masu salo na kasashe daban-daban. Wasu su wannan ci gaba da amfani da su, misali wannan wuri na shan shayi. Wanda wannan kuma akwai injuna da aka baza su a nan don tuna da tarihi na wannan wuri. Barma an tsara samu su zuwa iri na dabbobi. Nan ana nuna cewa ko da yake tsohuwar ma'aikata ta riga ta zama tarihi, amma ana ci gaba da amfani da ita wajen tsara wasu al'adu na musamman domin nishadantar da jama'a. Yau na samu jin daɗi sosai gaskiya, da fatan wata rana za ku zo mu sha kahawa tare.